sai abu na ƙarshe da zamu ɗauka game da ita wannan sura, gininta insha Allah. In ba manta ba sanda muke suratul Rahman, na ce abini bashi game da yadda ginin suratul Rahman yake yayi alaka da ginin suratul Waqi'a, dama suna kusa da juna. To ita ma ta ginu akan abubuwa guda biyar, kuma wayannan abubuwa guda biyar nata da ta ginu akai, idan ka maida su za ga sun fuskanci abubuwa guda biyar da suratul Rahman ta ginu akai. Mu fara lissafo na suratul Rahman sai mu dauki na suratul Waqi'a dan zai fi mana sauki a haka. In ba manta ba, muka ce suratul Rahman ta bude da gaya mana alqur'ani daya, gininta na biyu ta gaya mana ni'imomi biyu, gininta na uku ta gaya mana yan wuta, sannan ta gaya mana yan aljanna, sai ta kara gaya mana yan aljanna mafi kololuwan daraja. Guda biyar kenan. To yanzu wannan biyar din mu dawo suratul Waqi'a dan mu kalli gininta. Me ta bude da shi? Shine ta bude da gaya mana yan aljanna bayan alkiyama ta afu. To kaga yan aljanna na ɗayan da ta bude da shi ya zama daidai da na biyar da Ar-Rahman ta rufe da shi. Sannan bayan ta faɗi wannan yan aljanna na farko, ta ƙara faɗin yan aljanna na biyu a cikinta, sai ya zama daidai da na hudun yan aljanna da suratul Rahman ta rufe da shi. Sannan gininta na uku zamu ga ta gaya mana yan wuta, sai yayi daidai da na ukun yan wuta da Ar-Rahman ta bamu labari. Gininta na hudu sai mu ga ta gaya mana ni'imomin Allah, za ga yayi daidai da na biyun da suratul Rahman ta bude da shi. Gininta na biyar zamu ga ta rufe da magana Alqur'ani, wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun, sai zama shine na daya da wancan suratul Rahman ta bude. Abin nufi dai idan ka hada su za ka ga na ɗayan suratul Waqi'a ya fuskanci na biyar ɗin suratul Rahman, na biyun suratul Waqi'a ya fuskanci na hudun suratul Rahman, na ukun suratul Waqi'a ya fuskanci na ukun suratul Rahman, na hudun suratul Waqi'a ya fuskanci na biyun suratul Rahman, na biyar ɗin suratul Waqi'a ya fuskanci na ɗayan suratul Rahman. Wannan shine a kusanci da kuma kama da juna da wa'annan surori suka yi. Anan zamu dakata akan abin da ya sauka kama da ita wannan sura. A ƙarshe sai mu ce a ci gaba da danna mana kauna da kuma yadawa, ma'ana like da kuma share kenan, kuma a yi subscribing don ƙara sanya hannun gudunmawa a cikin wannan shafi don ku rinka samun shirye-shiryenmu akan lokaci idan mun saki insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.